Na ce maka tsaya. Tsaya. Da ka ya gane ne. Ba zan ya gace ba. Wallahi ba zan ya gace ba. Ki bari in shiga. Tsaya. Ni fa na faɗa miki yau ba hutu fa. Ba hutu yau. Ba a wurin ne tsaya ka ji. Na tsaya. To ka cire ni ai. Wishing yourself well. Good. Ow. Ka gani na ce maka babu ruwa ne a ciki. Ya ƙare. Ruwanki ya ƙare. Za a samu wani. Za a yi furu su ɗin wani. Ow. Wallahi ja ka ya gani Allah. Ka tsaya. To ga shi na ai kaɗan nake miki. Amma yau na faɗa miki yau sai na miki hukunci. Hukunci ne na maka. Yau sai na miki hukunci. Ne na maka. Ne na maka. Dadi? Au. Dadi? Mama? Abin nan anan. Anan? To ko shiga ban gama yi ba. Ai na ɗazu ne da kai ka ba. Ha ba. Bidiyoyi akalla sama da 10 ne suka fita na Dadi da shi da mama budurwarsa. Sai dai a wata majiyan ma an tabbatar da cewa bidiyon fa ba iya Dadi da mama bane ba, clip ne da su guda wanda shi Dadin yake amfani da su da ita maman da ƙawayenta. Sannan kuma duk wanda ya amfani da ita yana yin bidiyo ya aje a wayarsa. Shin ko kun san menene dalilin yin wannan bidiyon da har ya fita ma ake ganin kamar an yi ba daidai ba? Mama ce ta kawo wannan idean cewa idan sun yi ba daidai ba su dinga aikata bidiyo suna yi, domin kuwa ko da ta je ta auri wani mijin za ta dinga kalla tana tunawa da dadinta, sannan shi ma dadin zai dinga kalla yana tunawa da mamansa. So amma aina wannan bidiyon ya fita shine babban abin da ya kamata mu shi. Kowa ya sani Dadi ba zai fitar da wannan bidiyo ba domin ya ɓata sunansa da na ta, domin kuwa yau da iya fuskan mama ce ta fito sai a ce laifin Dadi ne. To ƙarshe har da bidiyon na Dadi shi ma fuskarsa ta fito ya kafa bakinsa yana sidan wani abin da daga cikin ita mama. Wannan mummunan abu ne da ba zai yi mu samu gushi a cikin wannan bidiyo ba. Amma ku bi mu zuwa bidiyo na gaba, ku danna subscribing a wannan tasha mai albarka domin mu ci gaba da kawo muku dukkanin wasu bidiyo da suke wakana a kai. Za mu kawo muku su daga na ɗaya har zuwa na ƙarshe a cikin wannan gida.